Manufa ta uku da Turawa suka fitar a wancan zama: kawar da jagoranci mai amfani ga mutanen Afirka. Mai magana ya ce, idan wani shugaba a cikinsu ya taso wanda ke da gaskiya da kuma kishin Afirka, to ku kawar da shi. Idan kashe shi ma ya zama dole, to ku tabbata kun aikata hakan. Idan kuma kashe shi ya zama mai hadari, to ku tayar da tarzoma a kasarsa. Ku shirya masa juyin mulki, ku ba wa makiyansa makamai. Idan ya fara maganar sarrafa arzikin kasarsu da kansu ko kuma haɗe kan Afirka wuri ɗaya, ku kawar da shi kafin wannan tunani ya bazu. Ku kashe mafarkin tare da mai mafarkin. Ku shafe tunanin ɗaukakar Afirka har na tsawon ƙarnuka. Ku nuna wa gaba ɗaya nahiyar abin da zai faru idan suka yi yunkurin gina wani abu ba tare da izinin mu ba. Idan ba za ku iya kashe gangar jikinsu ba, to ku shafe darajar sunansu. Ku yaɗa ƙarya da jita-jita a kansu. Ku zarge su da zalunci yayin da suke neman yanci. Ku zarge su da tayar da zaune tsaye. Ku sanya duniya ta yi murna yayin da kuke karar da su. Wannan shine kashi na uku daga cikin abubuwan da Turawa suka shirya wa Afirka tun wancan lokaci. Kashi na hudu ma na nan tafi. Domin ci gaba da raya irin wannan gaskiya akan Afirka, ku yi likin wannan bidiyo, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sunana Dan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.